wannan yana cewa assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Dan Allah malam ne za ka ce dangane da mutuwar Sheikh Jafar, kuma ya mutu ne a tafarkin izala, kuma na ji malam ya yabe shi bayan rasuwarsa, kuma menene hukuncin gemu da ingile wando? Wassalam. To kun ga hikimar barin dama a tambayar kenan. Wataƙila ni in ni ne ba zan biyo ta kan wannan maganganun ba. To mu fara da kan magana farko. Duk wanda ya mutu kwanansa ne ƙare. Za ja ajalun fala yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimu. Kuma yana daga alamar raunin imani wani ya mutu ka ji baka yadda ba. Tunda ka rasa annabi ma ka haƙura? Ko da yake ba kowa rasuwar annabin ta dama ba, sai masoya. Na ɗaya kenan. Na biyu, mun ji ka yabe shi, haka ne, bayan ya mutu na wa mabiyansa ta'aziyyar mutuwarsa, na jajanta musu, amma ba don mutuwar ne ba, saboda yanayin mutuwar. A matsayinmu na mu 'yan ɗariƙa akwai imani tare da mu, muna da tausayi. Wannan jajan ko kirista aka kashe zan musu wannan jajan, saboda an koya mana jin kai. Musulunci na hakika yana koya jin kai. To amma bil muqabili su sun min abin da na yi musu, da aka juya ta suka yi duniya ta haɗu ko ta rabu sai an kashe na hankalinsu zai kwanta. Yadda kowa ya ji an kisan haka na ji, suka ce ni ne, babu hujja komai. Da jajen da nai, da ta'aziyar da nai, da addu'ar da nai, da fatan alherin da nai, suka hada duk suka sa a kwandon shara. Wannan alamar sunna ce? Mai bin sunna zai wannan? Daidai kai tuhuma, amma kafin ka je ka kai sunan mutum gun jami'an tsaro, ka sa a kama shi, a tsare. An tsare ni a Kano, an yi bincike, babu wani dalili da ya nuna da hannuna. Suka kuma koma suka kukkulla ta Kano da Abuja da Lagos, aka ɗauke ni aka kuma yin Abuja da ni, aka kuma rufe ni ana bincike, ban ji ba ban gani ba. Yanzu wannan aikin ahlus sunna ne? Ahlus sunna za su bari a yi bincike hujja ta samu sannan a kama. To amma sun ci da zuci, su Allah bai musu daidai ba. Dan me Abdul Jabbar yake yawo a ban kasa ba wani, sai shi ma ya tafi. In kwana na bai kare ba, duk duniya in ta haɗu bari na za ta yi. Wanda ya mutu kuma kwanansa ne ya kare, in duk duniya ta haɗu sai ya mutu. Ya kamata ka zama muminin kwarai, ba muminin ƙarya ba. Sadda ibtila'i ya zo a ƙadarun sharri, ka ce baka yarda da Allah ba. Allah mai nema. Wannan kenan. Kan mu tsawaita kan wannan magana dai, akwai zantuttuka mu wuce mu bar wa Allah kawai. Me a gaba?